Assalamu alaikum masoya. Sunana Khadija Alhaji Shehu, wanda kuka fi sani da Khadija Yobe, kuma jaruma a cikin fim ɗin Izzar So mai suna Karima. Ina muku fatan alkhairi, sannan kuma ina muku bada muku sanarwa ku je ku garzaya YouTube channel ɗinmu na Bakori TV domin kallon shahararren fim ɗin nan mai suna Izzar So. Kar ku manta, a tashar Bakori TV kadai ake iya ganin Izzar So. Kar ku manta ku yi subscribing, ku danna ƙararrawa. Mun gode. Alaikum masoyana ma'abota kallon fim ɗina Izzar So. A gaskiya ina alfahari da ku kamar yadda kuke kallo na a cikin Izzar So, ni ma ina alfahari da ku sosai. Ni har na rasa ma da ni da ku wane ne ya fi ƙaunar wani. To ni dai na tabbata cewa ni na fi ƙaunar ku saboda irin yadda kuke ƙaunar kallon fim ɗina Izzar So. Kada ku manta ku ci gaba da subscribing din Bakori TV domin ci gaba da kallon Izzar So, domin a Bakori TV ne kadai ake kallon Izzar So. Kada ku biya mayame, duk wanda ko ga ya saka Izzar So a fejinsa to ba Izzar So bane, amma idan kuka shiga Bakori TV a nan ne za ku kalli original Izzar So. Ina alfahari da ku a koda yaushe. Nagode. Assalamu alaikum masoya. Sunana Minal Ahmad, nana a cikin shahararren shirin nan na Izzar So. Ina masoya ma abota kallon Izzar So. Ina kiran ku da ku je Bakori TV, ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Ta ku ne za ku kalli Izzar So a kowane daren Lahadi. Kar ku biya mayami, a Bakori TV kadai za ku iya samun Izzar So. Mun gode.